alaikum Salam Malam Musa. ibnu kasir Ibnu Kathir. a wancan darasin na mun maka sabon harufa Kuma na gane su. ka tabbata to bari Shan- mu gwada ka na menene wannan wannan fa Ya wannan fa ba aya ba. ai ba alaika wannan fa Ma wannan fa sa. sa ka gane ko Na gane. yawa to yanzu misali nan ma To shi kenan ba sai na yadda in dai baka yi ba in ci ka tara to me na sa wannan Madara. me kenan Madara da ayaba. madara da Bakin ga yana son dadi Malam Musa. na ma Yarabawa da yawa. Yarabawa da yawa. yaraba masha Allah zai to na me na sa Wada. haka fa A sama. Wada a sama. Ya hau sama ke. sama. Ya hau ɗaki zai yi. ya hau Ya hau sama. ya hau Wada a sama. yau to bari in ma misali na ƙarshe kuma in ka je gida sai ka ci gaba da Da gudu ba. ka gane ko yauwa me na sa wannan A dasa. Me za a dasa? A dasa ayaba da masara. A dasa ayaba da masara. a dasa ayaba da ash Da masara. kaga wannan idan ka bi wannan tsarin za ka koyi baki cikin kwanciyar hankali Kwarai da kuma gaske. za ka iya karatun alkur'ani saboda a zamanin nan ba ka da wata hujja ka je gaba ga Allah za ka iya karatun jarida za ka iya karatun Nobel. turanci da nobel amma a cikin qur'anin da Allah ubangiji ya sauka wa manzo La Allah ilaha illallah. to da haka ka tsaya ka mai da hankali Kuma za mu farfado da ajami. kwarai ba a jami'a Da ba ka san har sakonni fa da ajami. da ajami Yanzu don mun ba haka wannan. ku masu kallon duk misalan da muka yi za ku iya gina naku a comment section kuma duk mai tambaya kan yi rubutuwa insha Allah kan iya yin masa bidiyo domin ya gane fatan mu shine Allah ubangiji ya sa mu dace ya taimake shi ya sa mana ikhlasi Bi idnillah. assalamu alaikum Barakallahu. Faro daga tushe.